Takalmin ma'aiki ya kowa ku gane, duk me ja ya zo ya ja don kutumar ubansa. Takalmin ma'aiki ya kowa ku gane, duk me ja ya zo ya ja don kutumar ubansa. Wasu dabbobi ne suka ɗora wa kansu, tsanar ma'aikin Allah suka sa auyinsu. Wasu a jakin tunaninsu babu mai jinsu, wasu sakwai sha'irar annabi ba almajani. Takalmin ma'aiki ya kowa ku gane, in me ja ya zo ya ja don kutumar ubansa. Wani wawa banza baligi jaki ne, yake mummunan zace akan annabi ne, yake cewa takalmin annabi bai da girma ne, shi azantar shi irin na ubansa ne da kikin. Takalmin ma'aiki ya kowa ku gane, in me ja ya zo ya ja don kutumar ubansa. Nisan takalmin hargun Allah ya je ba, saboda shi da kiki ne bai yi karatu ba. Ka shiga cikin wannan jamalan ka duba, ka gane aka ce da ka to ai je ka duba. Takalmin ma'aiki ya kowa ku gane, in me ja ya zo ya ja don kutumar ubansa. Takalmin nan har rabbi ya gani da idansa, a sa'ilin da annabi ya je gun sarkinsa, annabi zai cire rabbi ya ci ka cire sa, ka tako ka shigo da shi ya bibi na. Takalmin ma'aiki ya kowa ku gane, in me ja ya zo ya ja don kutumar ubansa. Ai ya kamata al'umma mai girmama takalmin nan, domin da shi annabi ya je gun sarkin nan. Kun ga ba yana da girma ai takalmin nan, to bari mu gaida shi labai ka takalmi. Takalmin ma'aiki ya kowa ku gane, in me ja ya zo ya ja don kutumar ubansa. Assalamu alaika sayyidina takalmi, assalamu alaika ya shehi takalmi, assalamu alaika imamuna takalmi, assalamu alaika akaram kala takalmi. Takalmin ma'aiki ya kowa ku gane, in me ja ya zo ya ja don kutumar ubansa. Sallama ta gare ka maulana takalmi, sallama ta gare ka imamuna takalmi, sallama ta gare ka ya sayyidi takalmi takani, dan girman annabi sidi takalmi. Takalmin ma'aiki ya kowa ku gane, in me ja ya zo ya ja don kutumar ubansa. Salamu alaika imamuna ya takalmi, rai fansa ga ƙurar da shafe ka takalmi, labai ka imamuna sayyidina takalmi, duk makiyin ka zai ci ubansa ya takalmi. Takalmin ma'aiki ya kowa ku gane, in me ja ya zo ya ja don kutumar ubansa. Babu baran bantawa makiya maki kunji, wallahi sami ajalin ku da ke burkunji, in kunne ya je ganga ciki ta tsira kunji, in ko ba ku ji ba kwato ban kula annanin Allah. Takalmin ma'aiki ya kowa ku gane, in me ja ya zo ya ja don kutumar ubansa. To daga yau mun daina ganin girman ku, dama can haka ka muke aikan lanku, insha Allah kifa ce za ta yi ajalin ku, ko jirgin kasa da ku da duk mabiyan ku. To mun daina ganin girman ku, dama can haka ai muke kallon ku. Autan Fadima ne.